Domin Danlami Baba Takko Falakin da kana ɗaya daga cikin tsaffin dattawan 'yan jarida a jihar Bauchi, kuma kana ɗaya daga cikin tsoffin marubuta a jihar Bauchi. Gashi ka shigo ɗakin watsa labaranmu da ke Bauchi, inda za mu tattauna da kai kan batutuwa daban-daban wanda ya shafi siyasa, zamantakewa da makamantansu. Amma farko bari mu fara da batun rigingimun da jam'iyyar PDP take fama da shi a matakin ƙasa. Gashi ministan babban birnin tarayya Abuja barista Wuke ya gudanar da babban taron jam'iyyar PDP a babban birnin tarayya Abuja, inda aka gudanar da taron na ƙarƙashin tsoffin gwamnoni da sanatoci da makamantansu. Kamar man Danlami Baba Takko, me ra'ayinka ne kan game da halin da jam'iyyar PDP take ciki a matakin ƙasa, wanda yanzu aka da iya cewa jam'iyyar nan Wuke ya riga da ya mamaye wannan jam'iyya? To, ai rikicin PDP ba maganin Wuke ba ne kadai. Shi kansa wato su mutane guda uku su suke da tasiri a PDP. Na farko tukunin shugaban kasa tun da ake shugabancin Najeriya ba da shugaban kasa ɗan siyasa wanda ya san harkar siyasa ba, cikin ruwan sanyi ke kashe mutane ke sa su shigo wurinsa su dawo tafiyarsa cikin ruwan sanyi. Kuma ruwan sanyin nan ba wani abu bane, kawai mun san cewa akan zauna da su ne a gansu a basu abin da ya kamata su dawo, ba faɗa ba zai. Maganar kuɗaɗe kenan. Kuɗaɗe yanzu duk waɗanda kake jin suke koma nan daga kan gwamnonin da wane ne su sanatoci da su waye, akan zo ne kawai ajiye musu kuɗin fitan hankali sai su shiga sai su koma tafiyar. To shi yayi wannan dabara, ya san matsalar mu na 'yan Najeriya, ya san matsalar 'yan siyasa kuɗi, saboda haka ba faɗa ba zagi. Amma ko da yake yakan ɗan haɗa da ɗan faɗan, domin yanzu misali kaga ai ya saka Malam Nasiru ya Rufai a gaba an tsare shi, ya saka Abubakar Malami a gaba an tsare shi, ana na a kotu. To yakan yi irin wannan, amma galibi yawanci duk waɗanda ga sun koma nan magana kuɗi ne kawai gaba su, ba wai sun koma saboda Allah da Annabi. To wannan kenan. To kaga shi dama tun da ya zama shugaban ƙasa ya saka a cikin ajanda ɗinsa cewa PDP nan zai kashe ta ne cikin ruwan sanyi. Wato kisan mummuke. Kisan mummuke mata. To kaga shi ne sai ya amfani da Wuke. To kaga shi kuma inda Wuke ya shigo kenan. To shi kuma Wuke da ya shigo akwai abubuwa da yawa da yake tattare da su, kamar misali guda uku waɗanda yake suka bashi karfin gwiwa abin da yake. Na farko tukun na ɗan kudu da siyasan 'yan kudu kuma ya bambanta da 'yan arewa. Saboda kai ɗan arewa idan ka ce za ka yi siyasa da ɗan kudu a Najeriya, to ka sani fa yadda kuke kallon al'amura a siyasance su ba ka suke kallon sa. Domin shi ɗan kudu a siyasarsa yakan fito ne ya ajiye maganan al'ada, ya ajiye maganan addini, ya ajiye maganan komi da ka sani wanda yake ya kamata sai ya yi siyasa. Shi yasa kake ganin su a siyasar su in kace zaka sha musu gaba ne sai su sa kashe ka. Shi yasa kake ganin yawancin kashe-kashe. Mu koma baya mana a jamhuriya ta farko shekara ta wajen 1960 da wani abu, dab da za a yi juyin mulki wanda bata ci nasara na son zai gobe da aka sai su sadda. Ai rikici ya barke a yammacin ƙasar lokacin da shi Chief Obafemi Awolowo ya samu rigima da Premier a yankin yamma din Chief Samuel Akintola. Shi Awolowo a lokacin yana ganin, ko da yake ba ma yana gani bane, ba wani ɗan siyasan da yake da mutane a yankin yamma a lokacin da ya wuce. To abin da yake damunsa da shi da magoya bayansa da Chief Akintola shi ne Akintola ya jumbuni da 'yan arewa, ya haɗu ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da su Sardauna, gashi kuma bayar mai ne ɗan uwansu. Shi yasa aka samu rikici, aka yi kashe-kashe, sai da ma ta kai ma shi Prime Minister Najeriya a lokacin Abubakar Tafawa Olusegun ya saka dokanta, ya sa dokan ta ɓaci a lokacin a wannan yanki. To kaga irin waɗannan kashe-kashe da su ne aka yi ta ƙone-ƙone, aka yi ta kashe-kashe a yankin yammacin Najeriya ɗin, mu a na arewa ba mu san da irin waɗannan abubuwa, saboda mu addinin musulunci wato yana daga cikin abubuwan da suke da tasiri a rayuwar mu. Akwai abubuwan da ba za mu iya yi ba. To shi Wuke ya shigo siyasa, ku su bangaren abin nan da shi Tinubu ya sa Wuke
to in ba ma Najeriya ba a ce wai kai wuke wanda har ka kai matsayin da ka yi takarar shugaban kasa a PDP amma wai gwamnatin Tinubu ta zo ta baka minista na babban birnin tarayya kuma kana nan kana ciki kuma kana aiki wa PDP kuma aka kasa koransa a jam'iyyar PDP din yana kuma rike da wannan mukami saboda karfinsa shi Tinubu ya ajiye shi domin ya lalata PDP kuma ya yi domin abubuwa guda uku suka taimaki wuke ya cimma biyan bukatarsa na ruguza PDP na farko dama ya taho da kudinsa ba ya zo da kudin saboda ya gwamnan jihar Rivers wato kaman baya fargaban kashe kudaden a baya suna kuma da kudin sosai ai yanki ne mai man fetur saboda haka ya zo da saboda haka ya amfani da kudinsa wajen ganin cewa ya ruguza PDP shi kuma abin da ya sa wuke kaga yake yin abin da yawa PDP din shi yana ganin sun ci amanansa lokacin da aka yi takarar shugaban kasa wato na share fage na PDP din ai da shi zai ci amma da karfi da yaji suka dora a tiku a kai su mutanen PDP to wannan abu ya bashi haushi ya kashe kudinsa kuma an nuna masa kaza da sauransu saboda haka sai ya hada alaka da Tinubu kuma ya ce to abinda za a yi shine bari baka inda ma za ka kara samun kuɗi da ya zo da kuɗi daga jihar Rivers to aka bashi ministan babban birnin tarayya inda tafi kowanne samun kuɗi a jihohin nan ba jihar da ta kai ta samu ya zo da kuɗi ya sake samun kuɗi kaga ya ƙara yin ƙarfi saboda haka sannan kuma yana siyasarsa na ba sani ba sabo ga tsageranci irin na yan kudu na siyasarsu ba ya da tsoro to ku waɗanda kuke adawa da shi a PDP da su a tekun da su mai hata zo kan gwamnan jihar Bauchi su Bala Muhammad akwai abubuwan da ba za ku yi ba shi kuma zai iya yin sa to kuka tashi kuka ce za ku kalubalanci wuke ba ku da ƙarfin da za ku kalubalance shi akwai abubuwan da zai iya yanzu shi misali shi a tiku ai ba mahaukaci wani da zai ce zai faɗa da wuke ga dangadan na magana in misali a ce wuke ya saka miliyan 1 shi a tiku zai zo ya saka miliyan 2 akwai bambanci a kudin su shi yanzu wuke yana da kudin gwamnati a hannunsa kuma gwamnati ta kashe kudi wannan ba damuwanta ba amma kai kudin ka shi a tiku ai ba gwamnati ba ne kudinsa ne zai yadda ne ya yi abin nan yaje yana faɗa da wuke akan abubuwa da sauran saboda haka Tinubu ya yi amfani da wuke bai bar PDP ba har yana ministan babban birnin tarayyar nan na gwamnatin APC amma yana PDP da shi ake komi a PDP ba dama a kore shi saboda in kuka tashi yunkurin koren san sai ya same ku ba kudi kuma ka san dan Najeriya da magana kudi sai a ajiye aqida da su to haka ya zauna musu barazana amma ya aka yi gwamna Bala Muhammad a matsayinsa na shugaban kungiyar gwamnonin Najeriya ya yi sakaci har gwamnoni 12 suka fice daga cikin jam'iyyar PDP wanda yanzu haka jam'iyyar PDP nan gwamnoni 2 take da shi rak a Najeriya sannan bangaren wuke yanzu sun kira hukumar zaɓe sun sanya ido akan zaɓukan da suka gudanar na a babban birnin tarayya Abuja kamar da iya cewa wannan babu sakaci daga bangaren gwamna Bala Muhammad na ganin lalacewar jam'iyyar PDP a Najeriya? Wato, to, in kace sakaci kusan haka ne. Wato shi matsalar da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi samu wato ya ɗauka yawan magana da nuna barazana na rashin tsoro da sauransu shine kawai ake bukata a siyasa. To sai ya riga fitowa yana yin maganganu waɗanda yake wasu ba za su iya maganganu. Ai in ka lura yanzu misali shine kai ka faɗa kuma hakan cewa shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na PDP. To sai suka same shi cewa shi ma yana da ɗan abin nan wato rashin tsoro tare da shi. Kuma zai iya maganganu kuma baya da tsoro sai suka rika amfani da shi. To amma shi abin da ya mance shine tukunna siyasan nan da muke gani na Najeriya duk yadda ka kai da abin nan naka da wata aƙida mai kyau ko wani ƙarfin da kake ganin kake da shi to wallahi in ba ka kawo kuɗi ka ajiye shi ba ka riƙa ba mutane kana rarrabawa ba inda za ka yi saboda haka sai su gwamnonin PDP suka riƙa sa Bala Muhammad a gaba suna zuga shi suna ganin cewa shine jarumi shi ma ya yarda shi ma jarumin yana maganganu yana tunkaran kowa shugaban kasan ma bai bar shi ba wuken ma bai bar shi ba shugaban kasa ya shiru ya kale shi ya hada shi da daidai jarumi irin sa wuke din shine suka riga fada a PDP to wuke kuma shi siyasarsa
ta sha bamban da irin da su Bala. Sai su Bala Muhammad su gwamnan jihar Bauchi da sauran gwamnati sai suka ɗauka kawai ka tsaya kana ta surutu ba ka raba kuɗi wa mutane kana jawo mutane da kuɗi shine kawai. Ƙarshen ta ma gwamnonin PDP din ma suka zo suka ci amanar shi gwamna Bala Muhammad ba sun kare sun bar shi kadai. Yanzu haka taɗin da muke da kai ɗin sun tafi duk sun koma APC sun bar shi kadai. Yanzu in ka ce daga shi sai shi makin da na jihar Oyo. Shi makin da aka yi da shi ne. Wanda kwanan baya ya zauna da ɗan uwansa Bayero shi Tinubun sun zauna. Yanzu fa taɗin da muke da kai ɗin gwamna makin da na jihar Oyo. Shi kansa fa yanzu ya haɗa alaƙansa da wuke ya koma wajen wuke. Sun bar gwamna Bala Muhammad shi kaɗansa da nuna jaruntakansa da yadda maganganun surutayen da ya ce sun bar shi kaɗai duk sun tafi saboda harkan kuɗi. Ka gani to saboda haka shi gwamna Bala Muhammad kuskuren da ya shi ne an ce mai laya kiyaye mai zamani to shi kuskuren da ya shi ne ya ɗauka zai iya yin faɗa da wuken ya ɗauka zai iya yi. Amma baka tunanin watakila a waɗanda ake zargin 'yan lagwadon mulki ne waɗanda suka yi ta ziga shi cewa a ci gaba da waɗannan barazana da miyagun waɗannan maganganu domin a kwantar da a kawo ƙarshen siyasan wuki a Najeriya? Wato da kuma wata matsalar da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da samu shine cewa lokacin da suke ta masa magana da ya tashi tsayawa neman takarar shugaban ƙasa wato na share fage primaries da ake faɗa turanci a PDP ai an ce ba yadda ba a yi da shi zai haƙura ya bar mai irin su Atiku musamman Atiku ma saboda a haɗa kai an ce wai ba mu daidai da tabbacin wannan amma an ce wai har su shugaban ƙasa tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida da manyan arewa an tuntuɓe su kuma an gaya musu ga halin da ake ciki amma a danni gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya haƙura abu ya gagara to kaga wannan kuskure ya tafi tare da gwamna Bala Muhammad domin ai ko ba komi a ko ba don ka nemi haɗin ka domin shi a lokacin gwamna Bala Muhammad abin da yake faɗa shi ne yake cewa ina san ya faɗa cewa shi ma fa ɗan Najeriya ne yana da iko ya takara kar a wani da shi ma ya isa wuyansa ya kai shi ma fa ya isa ya takarar shugaban kasa don me zai bar mace don me zai bar masa irin waɗannan abubuwa in ka tsallake maganganun manya ɗin da shauransu waɗanda suke sun fi ka sanin Najeriya ne sun fi ka sanin yankin arewa sun fi ka sanin matsalolin da arewa take ciki da a lokacin ya yadda ya haƙura ɗin ya ba da haɗin kai ma Atiku saboda tunanin arewa ne to kaga da bai samu matsala ba amma ya samu matsala a nan wajen yanzu da iya cewa kamar cin amanan Atiku da ake zargin an yi shi ya haifar da waɗannan matsaloli ma jami'ar PDP kenan. To in ka ce an ci amana Atiku a PDP zuwa ne suka ci to kamar yadda muke faɗa a yanzu cewa an so da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ba shi haɗin kai to shi ma ya ƙi ya janye ya janye suka in ya so wuce kan dama baya da shirin janyewa to da kaga da watakila Atiku zai samu sauƙin al'amura to amma kuma kar mu mance wani abu fa cin amanan ma inda za a faɗi gaskiya an yi ma wuken shi wuke fa ka tuna fa lokacin da aka faɗi zaɓe da Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015 kenan go to ai in ka lura lokacin duk jikin kowa ya yi sanyi a PDP har shi kansa Atiku ma ya ɗan janye ya ja baya saboda kasan ya yi ta yi wannan kuma ya zo bai samu ba to sai jikinsa ya sanyi shi ma sai ya ja baya PDP a lokacin fa ta ɗauko hanyar mutuwa wuke da ake faɗa ɗin da ake ganin shi bai koyi wala shi ya rike shi farfado da ita ya rika sa mata kuɗi ya rika har ta tsaya ta kai har zuwa yau ɗin nan da muke tare a lokacin ne ya yi ƙoƙari ma har aka naɗa tsohon gwamnan jihar Kaduna wannan makarfi ya zamo ciyaman na jam'iyya wuke ya rike fatin ai ya rike PDP lokacin duk kowa yana nema ya watse saboda ana mata ganin abin shi wuken ba kan wallasa bane a jami'ar PDP gaskiya ai ba a sa faɗi wannan ba shi ma in akwai abin nan ai shi yasa ya ji zafi yana ɗaya daga cikin abin da yasa ya ji zafi yake ganin cewa lokacin da aka faɗi zaɓe a shekarar 2015 jikin kowa ya sanyi aka gudu aka bari shi ya tsaya tsayin daga ya nutsa kudadensa sannan kuma ya zo neman abin nan din shi ma aka juya musu ba aka hana ka gani
to yanzu waɗannan abubuwa suka taru shi gwamna Bala Muhammad gaskiya bai tsaya ya yi tunanin faɗa shi faɗa in da ka yi ai faɗan sai ta zo ta zama masa guda biyu ko kuma guda uku ma a PDP ɗin. Wanne da wanne kenan? Na farko tukunna gwamnatin tarayyar bai bata ba, ya riga maganganun cewa a gwamnatin Tinubu babu tsaro babu zaman lafiya ba wani ci gaba da aka yi. Lokacin shi yana ganin yana so ne ya jawo hankalin mutane su dawo zuwa gare shi cewa shi jarumi ne kaza da sauransu. To wannan kaga faɗa da gwamnatin tarayya ai ba don da a ce maka ma baya gwamna a lokaci yake nan kuma ka san kama shi ai saboda abubuwan da su rufa da su abin da suke yi shi yasa shi ma aka kama shi. To wannan kenan. Sannan faɗansa da wuke ma kowa na so shi wuke yana so shi ma jam'iyyar PDP ta zama tana da jihunsa. Shi kuma gwamna Bala Muhammad yana ganin cewa tun da shi ne chairman na PDP kungiyar gwamnonin PDP shi ma an waye gari yana so ya ga cewa PDP ma kada ta yi wani motsi sai abin da ya ce mata. Shi ma yana ganin ya isa ya rike jam'iyyar PDP ya zama shugabanta. Kuma raɗe-raɗe a baya ana cewa yana son shi ma ya takarar shugaban kasa. A takaice dai ya kai wani matsayin da shi gwamna Bala Muhammad yana ganin shi ma wani babban jigo na so kama faɗan da yake ga faɗan da yake da gwamnatin Tinubu ga faɗan da yake da wuce. Sannan abu na uku da ya daɗa samun matsala a kai shi ne a baya ka san na gaya maka lokacin da aka tashi takarar shugaban kasa ɗin an nemi manyan arewa su Baban sun nemi ya janye yaki. To ai kai ma ka san ba za su suna rike da wannan abin saboda haka duk wani abin su da ya taso ba za su goyi ba shi yasa aka waye gari yau din nan da kake gani gwamnati Bola Ahmed da ya kare shi kadai ne ba wani tare da shi to waye ke tare da shi. To da yake ya gana da masu ruwa da tsaki a matakin jam'iyyar PDP da jihar Bauchi inda aka tattauna aka buƙaci a je a ba da shawari shin ina ne ya kamata a yi kaman alamu ya nuna ƙarshe dole dai fice daga cikin jam'iyyar PDP nan da shi da magoya bayansa watakila su koma wata jam'iyya ta daban. Kai a fahimtanka kaman kana ga jam'iyyar APC ya kamata ya afka ko kuma ya koma wajen su Atiku a jam'iyyar ADC je su haɗaka domin a kalubalanci Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027 mai zuwa. Wato ina ganin idan gwamna Bola Ahmed ya kuskure an koma wata jam'iyya ba jam'iyyar APC na Tinubu ba zai samu matsala. Matsalan ita ce yanzu misali ADC jam'iyyar ADC wajen su Atiku suna shiri mai ƙarfi na ganin sun karɓi mulki a kuma in ka faɗi za ka yi magana na gaskiya ne wannan gwamnatin Tinubu ya kamata a karɓi mulkin na hannunta saboda abubuwan tsaro ba wani canji da aka samu a tsadar rayuwa kusan yau da safen nan ma da nake magana wani yake ce mini har omo yanzu wanda talaka yake saya wanki yace yau da safen nan da nake magana yace kuma sada to menene wani in ka duba ka ga gwamnatin Tinubu shekara 4 nan da kai Allah da menene wani ci gaba ka matsaloli kawai sai da karuwa suke. Saboda haka duk gwamnatin da za ta zo ta yi gyara na tsakani da Allah ta karɓe mulki daga hannun gwamnatin Tinubu wanda ya kamata ina da lafiya. To kaga jam'iyyar ADC tana shiri za ta yi wani. To amma a sama dai da sauran jihohi misali bari ba ka misali ita ADC inda za ka san cewa ma abin nan nata ba a ɗaya ne jihar Bauchi na mu ne rikici ne a jam'iyyar ADC har yanzu ba su shirya kansu. An yi zama da su a tekun domin a gyara abu ya gaba. Bangarori daban-daban. Akwai bangaren tsohon dan majalisa na Gama wanda ake cewa shi ne yake kawo problem a jami'ar. Sanata na Gama. Ana cewa shi yake nema kuma duk matsalar da yake zai kawo bai wuce a ce shi ADC yana gani ya kamata zama karkashin sa. Sannan Mahmudu Hassan Tabula yana ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar ADC a jihar Bauchi. A gefe guda kuma Hassan Haruna wanda ya shafa sama da shekara 10 yana shugabancin ADC shi ma yana ci gaba da ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar ADC a jihar Bauchi ko? To ka gani ko haka kuma yake yadda ka faɗi haka ne. To ka ga rikici kenan. Yanzu jam'iyyar ADC a jihar Bauchi kan gaskiya rikicinta zai zama mata ma ba za ta yi wani tasiri ba a zaben. To wannan kenan. To sannan idan ka koma bangaren shi Tinubun da yake so ya sake takarar karo na biyu kai ka ga alaman Tinubu zai kyale a kwace mulki a hannunsa ƙarshe ma in ba hankali ba mu fata tashin hankali za domin Tinubu duk wanda ya karanci siyasa
yanzu ya bi ta ruwan sanyi yana ba da kuɗi wa mutane da gwamnoni da 'yan kasuwa da su ne to sun dawo gare shi. To wannan hanya na farko kenan da ya ɗauka, yanzu ba da kuɗi ke ba tashi hankali. Dole yana 'yan kame-kamen na waɗanda yake ganin za su zama masa barazana, yana sawa a kama su irin bayan su Abubakar Malam da sauransu, amma wannan ba shi ne damuwarsa ba. Damuwarsa yanzu farko tukunna shi ne ya sayi mutane, kuma yana kan sayan mutane. To sai dai za mu iya cewa sayan mutanen nan da yake yi yana sayan manya ne ko yana sayan talakawa. To matsalar da za a samu shine idan manyan da aka saye su da kuɗin suka zo, yanzu ba mu da tabbaci da talakan Najeriya, shi kullum matsalarsa na kuɗi da sauransu. To amma zai iya yiwuwa 'yan Najeriya su yi irin yadda suka yi lokacin Buhari, don kuɗin bai yi tasiri ba, ana ganin Buharin zai abin nan. Amma da kuɗaɗen amma a cinye. Kuma a cinye. To amma yanzu 'yan Najeriya fa kar ka mance abinda suka yi a lokacin Buhari zai wuya sake yi. Saboda da suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da son duniyarsu, suka sadaukar da komai, suka zaɓi Buhari, suka karɓi kuɗin suka cinye, kuma ba su kima a lokacin da yawa a kashe su ba akan Buhari. Saboda soyayya. Amma kai ka sani yanzu Malam da ko da Buhari zai dawo da ransa ko bisa ba zai samu goyon bayan da samu da ba. Saboda me yasa? Saboda da aka zaɓe shi ma ya gama shekaru 8 ɗinsa. Talaka kusan zai ce shi bai ga wani canji ba. Canjin da ake nema ba a gani ba. Canji ba a gani ba. Saboda haka akwai tsoron a shekara ta 2027 ɗin lokacin da Tinubu zai tsaya. Abu biyu zai faru daga ɓangaren talaka. Cikin biyu ɗaya zai faru. Ko dai talaka ya ƙi yin zaɓe. Ni dai na ji kan wata mata da kunne na bai wuce kwana 3 ba. Mun shiga mota da tana cewa da 'yan uwanta mata suna cewa su ba za su sake yin zaɓe ba, abin da suka zaɓa suke samu. A Najeriya. To kaga akwai barazanan a shekara ta 2027 ɗin wasu ba za su fito zaɓen. To kuwa idan ba su fito zaɓen nan ba, waɗanda suka fito aka biya su kuɗi za su yi abin da su fita. To sannan kuma kamar yadda nake gaya maka, Tinubu fa ya wuce duk tunaninka da magoya bayansa game da komawa karo na biyu. Duk tunanin da mutane suke wallahi ya wuce. Yauwa. Domin kuwa bayan kuɗin da ya bayar ɗin da shauransu na ganin cewa wato an zaɓe shi karo na biyu, to wannan kenan. In fa aka zo zaɓen, aka zo ranar zaɓen fa, to ka sani cewa fa lokacin zaɓe kuma to wannan salon ba shi ne za a yi ma salo, za a ɗauki salo biyu ne. Salo biyu za a ɗauka. Za a sake ba da kuɗin saboda ba su tsari, sannan kuma za a iya amfani da jami'an tsaro da wasu 'yan banga da sauransu a tabbata cewa Tinubu ya koma. Wannan ko shakka babu. Domin kamar da nake gaya maka, su siyasan su na 'yan kudu da ƙarfi da yaji ake yin ta. Saboda haka babu mamaki a 2027 ɗin kaga wani abu ya faru na tashin hankali, saboda ba zai yadda irin kuɗin da ya kashe ɗin nan a yanzu na jawo mutane a cewa kuma ya faɗi zaɓe. A fitaccen malamin addinin musulunci a jihar Kaduna, Sheikh Sunusi Khalil, ya yi zargin cewa an ware kuɗaɗe kimanin naira biliyan 500 a ƙarƙashin ƙasa domin a raba ma malaman addini da kuma fastoci domin su ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027 mai zuwa. Kamar kai a fahimtar ka, ya za a yi da malaman da ake gada su ɗauko wannan talle a ƙarƙashin ƙasa? To ai don an ce an ware wannan kuɗi a ba malamai ba kuma mamaki ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa malaman wasu za su karɓi kuɗi da yawa ba, wasu kuma ba su karɓa. To amma matsalan da ake samu da malaman addinin ma shine kuɗin watakila ba zai yi tasiri ba, saboda ko sun karɓa ba ma zai isa ga talaka ba. Su malaman addini a kullum sukan fage da su almajirai ne, amma a Najeriya dai a yau ba mu taɓa ganin irin malamai na addini irin na wannan zamani. Jib suke hawa, manyan motoci suke hawa, gidaje manya suke hawa, manyan riguna da makamantar su, kamar yadda su Lalami ya zarge su. Wannan gaskiya ya faɗa. Gaskiya ba a san malamai da irin wannan shiga da suke yi, da manyan motoci da manyan riguna da sauransu. Saboda haka kuma an san ana ba su kuɗin.
ana ba su kuɗin, gwamnoni suna ba su kuɗi da shirin, so za su iya karɓan kuɗin kuma kuɗin ba zai zo ya tasiri. To amma watakila kuma aka yi sa'a, ko da yake na ga kamar irin su Profesa Mansur na Sokoto ya fito da ya fara nuna adawar su da maganan sake zaɓen shugaba Tinubu. To kaga